Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa, hakan na iya ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci da mun ɗora daga nan tashar ko muryar Arewa TV. Shin ka taɓa samun labari mai taɓa zuciya na matashi kamar wannan? A ƙaramar hukumar wato Toro Local Government da ke jihar Bauchi, an yi wani matashi yayin da yake wato ƙarƙashin wani ƙauye da ake kiransa da suna Kwadga. Umar ɗan Fulani shine matashin da wato ya cire musu kitse daga wuta, al'amarin da wato ya ɗauki hankalin duk wani mai hankali da tunani. Wannan ƙauyen sun sha fama tsawon shekara 20 ba su da ruwan sha, kamar yadda ko kalla wannan shine ruwan da suke iya sha tsawon shekara 20. Kuka da koke wa 'yan siyasa hakan bai ba su dama sun sake samun wato ruwan ba. Wannan dalilin ya sa wannan matashi ya yi ƙoƙari huɓɓasa ganin da yin aiki tukuru a kafafen sada zumunta domin tallata wani kamfani na turawa. Ganin hazaƙar da ya sa suka ce to wani aiki yake a Najeriya domin su tallafa masa kamar yadda ya tallafa musu. Suka yi masa tayi da za su ba shi miliyan 6. Suka ji sana'arsa ya ce shi wankin motoci yake har wato ya ɗauki nauyin karatunsa na sakandare zuwa jami'a. Amma yanzu da sun masa maganar miliyan 6 sai ya ga cewar idan ya amfani da miliyan 6 zai iya zama mai kuɗi, amma kuma babban damuwarsa shine ƙauyensa a bar alfaharinsa. Ya nemi shawarar basu domin cewar su yi haƙuri, in akwai da za a yi wannan miliyan 6 su gyara masa ruwa a yankinsa, ma'ana a haƙo ruwa. Wannan dalilin ya sa su kuma suka iya bakin ƙoƙarinsu, suka girmama buƙatar tashi, wadda a ƙarshe dai ya yi nasara, wadda abin da abin ya ci kasafin yanayin kuɗin ya ci kimanin naira miliyan 8, al'amarin da su kansu ya ba su mamaki, duk da cewar turawa ne sun yi mamakin nazari irin na matashin. Mai garin wato Kwadga da yake karamar hukumar Toro Local Government da ke jihar Bauchi ya yi matukar jin daɗi tare da jinjina wannan matashi, inda yake kira da gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin jihar da ma wasu wurare na su taimaka wa shi wannan matashi da aiki, tun da ya kammala karatunsa na digiri, sannan kuma maraya ne, har ka wannan lokacin babu aiki, amma iya sana'an da ya sani yake shine wankin motoci. Yayin da ya kara da cewar yanzu su wannan matashin shine wakilinsu, ya zama musu wakili a kusan ko'ina, kuma shine madubin rayuwarsu, domin ko duk inda ya ce su yi nan da su yi. Wannan matashi ya zama abin alfahari, yayin da shi wato mai garin yake cewa ire-iren su ne ya kamata su zama shugabannin ƙasa a wannan ƙasar tamu Najeriya, domin ba abin duniya ne ke gabansu ba. Yayin da ya ƙi miliyan 6 domin wato samun salamar yankinsa kuma ƙauyensa. Za mu ci gaba da kawo muku wato ire-iren wa'annan. Ku danna mana subscribe, ku danna alamar like, muna godiya.